سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وحسبنا الله ونعم الوكيل والله المستعان ala ma tasifun. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna Alhamis 14 ga watan Sha'ban hijira 1443 wanda ya daidai da 17 ga watan uku shekara ta 2022. Karatunmu na Ruhul Adab wannan shine halka ta 5 kenan a ciki. Saboda haka wannan dare na daren nisfu sha'ban dare ne da yake cikin manyan darare na shekara wanda suke da falala da alkhairai. Lalle wannan dare ana so a tsaye wa wannan dare da ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadithin Ibn Majah, idan daren nisfu sha'ban yayi ku tsaye wa daren ku azumci ranar. Sannan ana so a tashi wannan daren. Allah yana gafartawa kowa da kowa. Wanda ba a gafartawa kawai masu gaba ne ba a gafarta musu, su kadai ne a wannan daren Allah tabaraka wa ta'ala baya gafarta musu. Saboda haka yana da kyau sannan kuma duk addu'ar da ake yi a wannan dare a bar amsawa ce. Da haka salafus salih tun daga kan sahabbai Allah ya kara musu yadda zuwa yau suna raya wannan dare da ibadu iri daban-daban. Daga ciki akwai salloli da ake gabatarwa mai ulhuwallahu 1000 din nan a zawuyoyi daban-daban ana yi, kuma wanda ya samu dama shi ya iya yi shi kadai ya yi ta. A laraga mai an fi su Ibn Taymiyyah da wanda suka bi matafiyarsa na hana waɗannan abubuwa duka ba su da wani dalili a kai. Nafila, sallan nafila ce, karanta ulhuwallahu 1000 a cikin sallan nafila a wani dare daga darare ba wanda ya hana wannan. Ibn Taymiyyah su ne suka ƙi haka, ba annabi ne ya ƙi ba kuma sahabbai ne suka ƙi ba. Saboda haka yana daga cikin umumin abin da aka yadda a yi. Nafila ce, ibada ce mashru'a. Karanta qul huwallahu kuma wani adadi shi ma abu ne wanda yake mashru'i, ba wani abu da yake kirkirarre a ciki. Shi cewa annabi bai yi ba ko bai sahabbai ba su yi ba wannan ba hujja bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, shine hujja. To tunda da yace a tsayewa daren, saboda haka kowa ya tsayewa daren da ibada wadda take mashru'iya. Saboda haka sai bayan Allah suka ga kyan a tsaya da daren nan da wannan sallah kuma a samu wannan falala. Saboda haka yana da kyau. Sannan azumin ya zo ranar Juma'a, to ina sayyidi yana sallah, su ne faƙiyayi, ya za a yi kenan? Meye matsalar Naziru? Azumi ran Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kadaita Juma'a da azumi. Illa an tasuma yawman qablahu aw ba'dahu. Sai dai ka hada, in kana so kai azumi ran Juma'a to sai dai ka hado da tun ran Alhamis ka faro ka dire ran Juma'a, ko kuma in ka dauka ran Juma'a to ka dire har Asabar. An fahimta? In ka dauka Juma'a
to ka dire har ran asabar. Ba a kadaita, karahiya ne kadaita juma'a da azumi. To a wannan mas'alar shi nisu sha'aban ya zo ran juma'a, shin shi ma sai ka in ka dauka yau azumin kai shi juma'a gobe zai ka zarce har asabar, ko kuma a'a ka dauka tun yau kai na alhamis kai gobe, ko koya mas'alan take? To yadda abin yake shine, in san samu ne gaskiya ka wuce har asabar din kai guda biyu, amma idan bai samu ba in kai juma'ar goben yayi, saboda su da ita ranar musadafa aka samu ta dace da juma'a, amma dama an yi umarni da ayi azumi a cikinta. Haka kawai azumin nafila ka kirkire shi ranar juma'a ka yi shi iya juma'an, shi aka hana. An fahimta? Amma idan ka haɗe da alhamis kai da juma'a, an karhancin ya gushe. In kai haɗe juma'a da asabar, karhancin shi ma ya gushe. Sannan kuma in sha'abana ta raba, annabi ya ce kada ayi azumi. Idan tasafa sha'abana fala tasumu, da sha'aban ya raba to kada ayi azumin nafila kuma shikenan sai a hakura. To idan tasafa sha'abana, to kenan kaga idan za a kalli wannan hadisin, kaga sai a da bayan kenan ayi na alhamis sai ayi juma'a ko? To amma shi ma hadisin ba ala umumihi yake ba gamewansa ba. An ce banda mai azumin litinin da alhamis, banda shi idan kana azumin litinin da alhamis, in dai al'ada ka ce baka fashi, to ko sha'abana ya raba banda kai, ko ya raba kai zaka ci gaba da yi. Sannan banda mai azumin bakanci, wanda ya bakance yace zai yi azumi a lokacin bayan sha'aban ya raba, shi ma banda shi yayi azumin sa. Sannan banda mai ramuwa, wanda yake rama azumin, shi ma ramuwa yake, shi ma ko sha'abana ya raba ba komai. Shi ko mai yin azumin litinin da alhamis, ko ranar daukan azumi ne an ce yayi abin sa. Ko ranar da misali yau ne za a aje, da ka aje azumin kuma daren yau za a dau azumin Ramadanu, to kowannan ne kai mai yin litinin da alhamis, in dai baka bashi to kai azumin ka. Saboda shi yawwa ya zama litinin kuma talata za a dau azumi, to kana yin azumin litinin da alhamis, to litinin din yazo ya azumin ka. Amma in ba haka ba kuwa kakkai, in ba haka kake da azumin ka, sallah babba da karama su wannan ba azumi, wayau mai ne ba adahuma, da wuni biyu bayan wannan din duka ba a so kai azumi. Na'am. Na'am. Ba sun yi karhanci, ana so a yi su wannan ranaku ne na idi, a ci a sha a yi nishadi. An fahimta? Sau da haka alhaji duwa gani a gyara. Za mu tashi shafi na 10 ko? Shafi na 10, mu'azziman li'ali, summa ashara ila adabin batiniyin aidan wa huwa shuhudul azamati fi ahli da'iratil fadli wal karami. Faqala radiyallahu anhu mu'azziman li ahlihi jami'a la siyamal khasatukum mudi'a idza shara'ata fid dikaril wirdi falazimil adaba qadaral haddi. To shehu radiyallahu anhu bayan yayi ishara zuwa wato ladabi na zahiri, sai kuma yayi ishara zuwa ladabi na baɗini. Menene ladabi na baɗini? Sai malai yace wa huwa shuhudul azamati fi ali da'iratil fadli wal karami, shine tsokacin girma a cikin ahalin da'irar falala da karamci. Faqala radiyallahu anhu, sai shewa Allah ƙara masa ya dace, mu'azziman li ahlihi jami'a la siyamal khasatukum mudi'a. Yajibu alayka ayyuhal muridu, wajibi ne gare ka ya kai muridi, an takuna mu'azziman, ka zamo mai girmamawa
wa mubajjilan mai girmamawa dai wa muta'addiban mai yin ladabi likafati ahlihi ga gabaki ɗayan ahalinsa ai dariqil muhammadi gaba ɗayan ahalin wannan dariqa ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ka zama kana mai yin ladabi gare su jami'an baki ɗayansu jami'an baki ɗayansu ai kabirahum wa sagirahum babbansu da ƙaraminsu wala takunu kazalika ba za ka taɓa zabowa haka ba ta ta'taqida har sai ka ƙudurce wilayatahum har sai ka ƙudurce wilayarsu wa tunziluhum ko wa tunzilahum ai hatta tunzilahum sai ka saukar da su manzilata Sheikh Tijani radiyallahu anhu sai ka saukar da su matsayin Shehu Tijani radiyallahu anhu la siyama ballantane ma ai khususan ballantane ma al-khassati minhum keɓantattu daga cikin su suwaye keɓantattu a cikin dariqa kal khulafa'i kama halibobi wal muqaddamina da muqaddamai kun mudi'an ka zamo mai biyayya lahum ga halifofi da muƙaddamai zahiran a zahiri wa baɗinan da baɗini ziyadatan ala takrimi daɗi akan ba su girma da kake wata bijili da girma masu almutaqaddimi abin gabatarwa fa hadhihi kulluha wannan duka shuruɗun sharaɗai ne min ƙauli tun daga faɗinsa wa lazima ɗariƙi bi za yunalu ribu littahaqiqi ko bittahaqiqi tun daga nan wannan baitin ilahuna zuwa nan duka sharadai ne shehu yake zayyanowa yajibul wafa'u bi adabiha wajibi ne a cika da ladabanta to mu kalli wannan magana daga cikin sharadan dariqa ta tijjaniya shine ka zamo kana girmama ɗan dariqa gaba ɗaya wanda ya girme ka matsayin wanka wanda yake kaninka matsayin kaninka wanda yake ya haife ka matsayin mahaifinka to haka ya kamata a ɗariƙa ka zama duk ɗan ɗariƙa ka zama kana girmama su baki ɗaya balle kuma wanda aka ce a ɗariƙar wannan khasi ne sai mala yake ga mana waye khasi a dariqa sai yace muqaddami da khalifa waye muqaddami shi muqaddami shine wanda aka masa izini da bada dariqa an bayyana wanda aka yi mai izini ya bada dariqa akwai muqaddami mutlaqi da qadimi mutlaqi ko akwai muqaddami muqayyadi akwai muƙaddamin da aka yi masa izini mutlaki ba ƙaidi duk wanda ya nemi ɗariƙa ya bashi an bayyana akwai wanda kuma aka ce masa ya ba mutum 20 ɗariƙa to da yare ya ba mutum 20 ɗin nan to ya zama ba muƙaddami ba an bayyana kaga yayi ta tantanawa yana lallabawa an bayyana yawwa in an kai zo karba ya hada wani ya bayar shi yana lallaba dai ya zauna a muƙaddami to ba komai bane ya barin Allah yana da rabon ya zama muƙaddamin cikakke sai ya zama to wannan an ce muƙaddami ne a ɗariƙa an fahimta to ka bashi girma na musamman balle kuma halifa shi ku halifa shine wanda yake ya ɗari muƙaddami wato shi ma yana ƙaddamarwa an fahimta yawwa a ce wane na ƙaddamar da kai kuma kai ma in ka ƙaddamar ya ƙaddamu shehi yayi maka haka saboda shi shehi shine kuma gaba da halifa magana ta gaskiya da yawa daga muridai ba su fahimci wannan karatukan ba da yawa daga muridai ba su fahimci wannan karatukan ba shi ba a tsari na ɗariƙa na tafiyar bayin Allah shehin da ya baka ɗariƙa ya maka tarbiyya shine shehu Ibrahim ɗinka shine shehu Tijjaninka
inda duk yayi nan ne gabas ɗinka. An fahimta. Saboda haka da an san haka, to da wanda ya bi shehinsa da ya masa tarbiyya ya masa akan wani lamari daga wani lamari da ba a zargar ba. An fahimta. Da bai zama abin zargi ba. Saboda me? Ta aka yi wa kun kamayyitin dawaman tukbiri. Ka zama a gaban shehinka kaman matacce. Tsakanin mai wanke, kamar gawa tsakanin mai wanke ta. Sai yadda aka yi da kai, to haka ake so ka zama. To yanzu al'amura idan suka faru, sai kaga wanda bai sani ba yana saka baki a ciki, sai kaga in dai kaga matsala, to wanda bai san abu bane ya saka harkar addini kaga matsala, wanda ba ahalin yayi magana bane yayi magana, sai al'amari ya katame. Amma shi asalin addini babu rigima a ciki. In kaga rigima ta faru, wanda bai sani bane ya sa baki. Law sakatal jahilu la rufi'a al-ikhtilaf. Ko law sakatal jahilu la zala al-jidal. Da in mas'ala ta taso, in jahili zai ja bakin sa ya shiru, to musu da ya dauke, kuma da sabani ya dauke, sai a zauna lafiya. Malamai su za su haɗu, ijunan su za su magance wannan mas'ala. An fahimta. Saboda haka muna kira ga ƴan uwa muridai, al'amura irin wayannan wanda kaga akwai halibobi a ciki, akwai shehunai a ciki, to yana da kyau kai muridi ka ja bakin ka kai shiru. Kai muridi ka ja bakin ka kai shiru. Naɗaɗɗun halifofin da manya akabiru suka naɗa su, suna yin tattaunawa ko wani al'amari a tsakaninsu, kai kuma ka zo ɗan ƙaramin muridi ka ce za ka saka baki, ka kuskurantar da wannan janibi, ka kuskurantar da wannan janibi, ko har ta kai ka zagi wani janabi, to ka sani ka zagi Shehu Ibrahim, ka zagi Shehu Tijjani. Shi ne magana. Shehu Tijjani ya ce, man ya'rifuni falya'rifni wahadi. Wanda duk ya sanni, to ya sanni ni ɗaya ne. Shehu Hassan Sisi ya ce, falaisa lil muqaddamil ma'azuni lahu bi talqini al-awradi siwa talqini ma umira bi talqinihi lin nas. Wal muridu laysa alayhi illa hifzul wajibati ad-diniyyati al-ma'lumati daruratan. Yace da haka shi ba muqaddami ba yi da wani abu da yake wuce lakkana abinda aka umarce shi ya lakkanawa su mutane. Shi ko muridi abin da ke kansa ya kiyaye wajibobi na addini, abin sani a larura. Amma yanzu da yawa 'yan social media nan wasu ko wazifa ba sa yi, ba sa zuwa wazifa, ba su da zawaya, ba su karbi ɗariƙa ba, wasu kuma ba su yi tarbiyya ba, wasu ma san me ake cewa shehunta da waye ba, amma kuma su ne suka fi kowa zaƙewa akan maganar harkar ɗariƙa, su kuskurantar da wannan, su zagi wannan. Wallahi tallahi muna kira gare ku ɗan uwa, kira na nasiha, na ƙauna. Wallahi tallahi ku kame gabarin sa kanku abinda ba zai muku wani amfani ba. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ita ɗariƙan nan an gine ta akan son juna da ƙaunar juna. Shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ta yake shi saɓani, wato aims ɗinsa, ai manufa kenan ko, abin da yake so ya cimma shine gusar da saɓani tsakanin al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko, yana cewa uzilu khilafan baina qaumi Muhammadin fayarbuduna tauhid ko fi kulli mawdi'i. In gusar da saɓani tsakanin jama'ar annabi Muhammadu sallallahu, kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ta haɗa mu a kowane bigiri. Lokacin da aka ce da Shehu ya shugabanci a Rabitatu Alamil Islami, wanda shine ya bada shawara a kafa ta, aka ce to tunda kai ne ka bada shawara zai ka zama shugabanta, yace a'a ba ni bane. Wa ya dauko?
wani ya nuna wanda shehu yana da sabanin aqida da shi amma yace mutum ne mai tsoron Allah mai kaza zai iya riƙewa yace a bashi na manta sunan kungiyarsa ko me ake ce musu shi aka ba yace ni sai in zama mataimakin sa haka shi shugaban Rabi'atu Alamil Islami na manta sunansa amma wanda yake so ya ji sunan ya bi hiran mu Dr. Muhammad Nazifi bici ba dan izala bane wata aqida ce ba daban to wallahi dai na manta wata aqida ce daban amma tattauna da muka yi da Dr. Muhammad Nazifi bici ya faɗa a ciki da sunan malamin da kungiyar sa yadda suke shi shehu yace a bashi ya jagoranci shi ya zama mataimakin sa so da haka shehu ya je Pakistan yace karashi biha khallabtu ahla mawaddati umu nasaru dinan nabi fi'ala qad i'tasamu bil habli muhammadin kibaran wa atfalan nisan wa rijala yace wa ya bar a karashi ya bar masoyansa a can wanda yake kaura sai aka ce masa halhum tijaniyun yan tijaniya ne sai yace la zalika shay'un la ya'rifunahu ai tijaniya wani abu ne da basu ma san shi ba bal innahum muslimuna mutamassikuna bi aqidatihim wa zalika yakfi li yakunu ahla mawaddati cewa yace ba su musulmai ne masu riko da aqidar su kuma ne haka ya ishe ni in kaunace su to shehu yana so ya gusar da sabani tsakanin al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to ina ga kuma mutanansa kuma ahlul faidati an fahimta so da haka muna kira ga dan uwa su tsaya su fuskanci at-tayyarat da suke fuskanto dariqa sune a gaban mu tsaya mu ga bayan su ya za a yi mu yadawa duniya hasken wannan tafiya yadda take an fahimta ba wai mu ko baka yada ba shi Allah zai yada tabaraka wa ta'ala dama aiki ne da in kuka ki Allah zai kawo wanda zasu kun ka tafi je kuka yi wani aikin daban wanda ba shine aikin ku ba to Allah zai kawo wanda ba kuwa ko ba za su zama irin ku ba wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum tafiya ce wanda Allah ya nufin ya kunna ta shehu ya ce ba wanda ya isa ya kashe wannan hasken wa barrama idfa'an linuri ilahina awallahu an yudfihi ragama idai wanda yake nufin wai wannan hasken da Allah ya kunna na faida wai yana so ya kashe wannan hasken yace to Allah ya kiya kashe bisa turmuza hancin makiyana wannan hasken nawa ba isa a kashe shi ba wannan hasken ba isa a kashe shi ba shi yasa a wata makala ta Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu a maulidin shehu da aka yi na Katsina yake cewa to idan ka bata shehu gurin Hausawa to ya zaka yi da Yarabawa wanda kuma basu iya Hausa ba in ka bata shi gurin Yarabawa ya zaka yi da Fulani wanda su basu iya Hausa ba in ka bata shi basu iya Ramanji in ka bata shi gurin Fulani to ya zaka kuma da wanda suke bare bari wanda basu iya ba in ka bata shi gurin yan Najeriya zaka yi da kuma yan Ghana da ba yan Najeriya in ka bata shi gurin yan har shehu yace to in ka bata shi gurin mutane kuma ya zaka yi da aljanu kuma wanda baka ganin su kuma wanda suke muridan shehu su kuma ina za ku haɗu ka bata shehu a gurin inji Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu saboda haka ladabin dariqa magana ta gaskiya wannan adab din an rasa su ko a zawiya wanda ya riga ka tarbiya dole ka bashi respect dole ne haka maulan mu shehu yake faɗa radiyallahu anhu ko a zawiya wanda ya riga ka tarbiya wanka ne dole ka bashi respect na wannan wanka ne a ruhi shehinka da ya tarbiya ubanku ne na ruhi saboda haka ku ƴaƴansa ne na ruhi dan haka kuma shi wannan ya riga ka koda ka girme shi a shekaru to kuma an riga haifarsa a ruhinsa an riga kyankyashe shi kafin naka dole ka bashi wannan respect din wanda ya riga ka kwana dole ya riga ka tashi kuma ba mamaki akwai wasu abubuwa da shi ya riske su wanda sai ka zauna da shi ya haska ba kuma wallahi ko abun shehin ba za ka samu ba zance ba zai kawo shehin ya maka zancen wannan formulolin ba amma shehin ya yi zancen da shi kuma kai kuma sai ya yi zancen da kai sai ka ji kuma kana da buƙatar ka sani wata rana wani yau wani dan uwa rashin kunya
a zawiya. Saboda haka har dai abu ya zo gurin shi, azance ya koma gurin shehu. Saboda haka sai aka kira wannan shi wanda ya yi rashin kunyan nan, sai shehu ya mai faɗa, ya ce masa kai ku daina, wayannan gaba da ku suke, ku dinga ba su girmama, kuma in ba ku yi sa'a ba nan gaba asraru da waye duk suna gunsu, sai kun zo gunsu za ku samu yan takaddun da za ku dan rike ku tsaya da kafafuwan ku. Yace idan kuma kuna musu rashin kunya yanzu in kun zo ba za su ba ku ba. Wannan ina zaune akai wannan qadiyyar. Saboda haka akwai respect a cikin tafiyar mutanen Allah. Ina iya tunawa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a zikiri da aka yi na gidan sarki lokacin Khalifa Muhammadu Sunusi, Maulan mu Shehu Dahir Bauchi radiyallahu ya zo, ina ga muna tare da ku, ya zo a wannan shekara, shi ma gwamna yana gwamnan Kano ya zo, Kwankwaso ne ya zo. Saboda haka da ya zo sai ya karbi shekarar da Maulana Shehu Ali Harazimi yau Fati radiyallahu anhu, to sai Kwankwaso ya karbi lasbika, ya ce shi ba abin da yake burge shi da tijjanawa irin wannan ladabin da suke wa shehunai a duk duniya, ba abin da yake burge shi da su irin wannan ladabin. Kaga yan siyasa sun mana shaida, yan izala ma sun mana shaida. Abubakar Giro ya ce ladabin yan tijjaniya ya fi na yan izala, ya ce ladabin su wallahi ya fi na yan izala. Obasanjo ma yayi wanda ba musulmi ba. Yawwa, to saboda haka wannan adab din shine simar mu, an fahimta. Kuma wannan littafin gaba ɗaya ka tsokan akan ladabi aka yi shi, ruhul adab akan ladabi aka yi shi. Saboda ladabin nan wajibi ne, ka lura fa da yazo cewa mu'azziman li ahli jami'a, da Allah ka duba ka gani, yustahabbu yace ko yajibu, wajibi ne wallahi, ba abu ne da yake wai an so. Saboda wallahi in ba wannan ladabi, shi ita martaba, almartabatu la tusamin, martaba ba ta yafiya. Allah ya kiyaye mu taba martaba. Kai da kake da martabar, kai ma ba kai ka nada kanka ba, martabar ta me ita ce Allah. Bari mu ba mu misalin martaba a waki. Yanzu DPO martaban nan ta shugaban kasa ce. Wannan DPO wakilin shugaban kasa ne a wannan lardin a bangaren tsaro, ko wakilin shugaban kasa ne a wannan bangaren da aka aje shi a lardin tsaro. Martaba sunanta DPO. Saboda haka sai police officer, to shine ma'anarta kenan. To police officer kuma da yawwa, to district police officer, wato shugaban lardin wannan guri na police shine ma'anan DPO. To wannan ita ake cewa martaba. To yanzu misali, da in ka zo za ka yi faɗa da wannan DPO da martaba kake faɗa, ba da shi zatinsa ba. Saboda haka gwamnati ce za ta shiga da ita kake faɗa. Saboda haka da an zo sai ka ga bataliyar da baka tsammani, saboda ka taɓa martabar, ko da ku abokinka ne. Ina fata an fahimta. To aka ce minista, shi ma wannan minista din martaba ce aka nada. In ka taba ministan, wannan martabar ka taba, da gwamnati kake faɗa gaba ɗaya. Saboda haka zaka ga bataliya akan a yaƙe ka, a kama ka, a wulakanta ka. To in aka ce wannan waliyi ne, to martaba yake kai, Allah ne ya nada shi. Idan aka tashi, in aka taba wannan martabar, to martabar Allah aka taba, ba martabarsa, dan ba shi ya nada kansa ba, Allah ne ya nada shi. Da haka sai Allah ya fito karare ce man adali waliyan faqad azantu bil harbi. Bara an ba mu wani misali. Shi mai martabar, Allah yakan iya sanar da shi yayi mai martaba kaza. Idan Allah ya sanar da shi, shi kansa taka tsantsan yake da kansa. Saboda idan aka taba martabar wani lokacin har shi sai ya hada ci. Har shi in imtihani ya zo ba a tsallake shi ba. Bara an ba mu misali.
ɗaya daga cikin bayin Allah idan ana tafiya da shi da muridai a mota, idan ana yin wani abu wanda bai kamata ba sai ya yi tsawa, sai ya hana, sai ya ce tafiyar fa da ake kufa wannan tafiyar da ake tafiya ce ba irin kowace tafiya ba ce, idan aka je aka yi wani abu da ba daidai ba to farai ne zai ɓaci. An fahimta, zancen madumuninsa yana ishara zuwa haka. To idan fa matsalar ta faru har shi matsalar za ta faru, misali ba mota ce za ta lalace ba tsaya, to har shi ma tafiyar ta tsaya, ko ai accident. Saboda haka sai dai in an yi kuma sannan a wawware wanda za a wawware, amma dai imtihanin an saukar alal aƙalli ko dai tafiyar ce ta tsaya, an saukar da imtihanin akan kowa. Na'am. Yawwa. Wani labari. Na'am sai dai. Na'am. Wani mutum ne irin malamin da ne da aiki da na'am sai matarsa ta bata mai ta da ta bata masa rai wallahi an tare da wani suka yi da yake bacci a dina kawai sai ta dora mata rashin lafiya kuma shi ya fitar da kuɗi a aljihunsa ya ba da ya bayar aka ji aka yi mata magani kaji ba martabar da aka taba gashi dai shi ma ta taba shi to kaji ba to ito misalin martaba kenan a gun Allah ba a taba wali ya bari sai dai a sa ma ludufi a ciki ko in kai ahlul hususi muhabbati ne sai a sa ma ludufi a cikin abun amma dai abun ba dama to shi yasa da karabo harkan mutanen Allah wani yemin wayaran nan muke tattauna akan harkan mutanen Allah muka dade muna tattauna sai yace to sai zance yazo yace sai wani yace mai yake ake wani zance sai aka taba wani babban bawan Allah daga cikin jigajigan dariƙar Tijjaniya kuma wanda ya taba wannan bawan Allah shi ma yana da awadan Tijjaniya ne sai yace mai wallahi wani da in yi Tijjaniya irin taka wanda in yi izala wanda ba ta zagin kowa na ce kayi gaskiya ya ce da dai in yi Tijjaniya irin taka ina zagin su shehuwa na ina Tijjaniya in zagi shehuwa na ya ce wallahi wanda in yi izala ya ce wadda ba mai zagin kowa ba na ce ya fi wallahi na ce ya fi maka sauki an fahimta sau da haka dole ne mutum ya lazumci ladabi yawwa akwai wannan wanda ake so kaman a ce wai za a yi modernizing din sufanci an fahimta a'a abinda za a yi shine wato a yi modernizing babu shakka bangaren duniya inda aka bar mu a baya muna da bukatan a shiga a kutsa ko ina saboda shehu yayi umarni da haka ya ce shariku man tarakat himamuhum ko ila menene ma'alimul kaun haka dai wanda zance makamancin wannan sannan kuma ya ce shi ci gaban dukkan fa inna mustaqbala kulli wadinin wato ya tawaqqafu ala shubbaniha ina ga yace ci gaban kowace ƙasa yana tsaye ne kan samarinta yace amma fa ba kowane saurayi ba bal shabab al-musaqqafin wato samarin da aka cika su da sakaba wayewa su nake magana yace kuma iliman da muke so ku nemo ba ilmul balagati wan nahwi was sarf fa hasba kawai ilimin balaga ilimin sarfu ilimin yace har ilimin asrarul kaun irin su science irin su waye da waye yace duka ku yi kimiyya da fasaha domin Allah yace qulun zuru ma za fis samawati wal ard saboda haka yana da kyau a ce an samu wanda za su mana hoɓɓasa su ba mu gudunmawa wajen ci gaban wannan abu ne mai kyau amma abin da ake ƙoƙarin a nuna wai ladabi da ake wa shehunai a cire takalmi in an gano su ko a zube ƙasa ko a dinga rankwafa kai ko a dinga wai a nuna wannan a daina wani ai izala kenan an fahimta ko ba ga ai izala kenan wannan aka ce wai a daina wannan girmama wanda ake adab din da waye wannan ai izala kenan shi ma dole ne wannan adabi na zahirin shi ma ka yi shi tare da cewa adabi na baɗini shi aka fi so
ya zama cike zuciya take da tauƙiri da waye a zuciya to kuma ba laifi bane wannan abin da yake cikin zuciya ya bayyana din a shawahid zawahiri ko dama mastudi a fi gaibi sara'iri inji ibnu ra'illahi zahara fi shawahidil zawahiri yace ne kuma wani zance makamancin wannan abinda dai aka ajiye shi cikin zuciya to zai fito kan gaba duk abin da yayi tasiri ya abu to zai fito kan gaba din an bayyana to wannan ladabi da ake da biyayya da waye wannan abu ne da yake cikin dariqa abin da ke illar kawai ya zama wanda ake wa ba ahalin ai masa din bane to amma idan kai kane wa wanda ba ahalin a masa ba in kane mai dan Allah kana ganin ahalin amam ne baka da matsala wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana Allah zai hada ka da wanda za su ahalin wanda za su zama na gasken ne za su ja ka saboda haka yana da kyau ƴan uwanmu ƴan social media su kame bakunansu su kame harasansu saɓani sunnar rayuwa ne an fahimta saɓani sunnar rayuwa ne abu ne wanda ba yadda za a yi ba makuda amma dai abin da ba a so amfani da alfazu da wasu abubuwa wanda ba su kamata ba sannan lalle ne mu dawo kan adab din nan da aka sani na 'yan ɗariƙa wanda duniya take mana shaida da wannan an fahimta duniya take mana shaida da cewa mu alhamdulillah muna da wato ladabi muna da wato girmama na gaba muna da duka abubuwa da ya kamata saboda haka mu kula da wannan shine yake faɗa muna da minti 10 idza shara'ata fi dikaril wurdi idan ka haɗu cikin wato zaka fara wirdi to falazimil adaba ko nan sai yace adaba mu kuma a can wanda muke kara falazimil adaba qadar al-haddi amma dai Sharif sai ka yanka mana baitin kaga wanne ne zai fi mustaqbilun ne ko yawwa adaban ba yawwa zai fi hawa wazani ba falazimil adaba kuma kaga jam'in adaba din ne ai ko kuma dama ba adabin ba kwaya ɗaya bane adab ne ko yawwa to da haka idza falazimil adaba kalazumci ladabai qadaral haddi gwargwadon iyaka mala yace idza bada'ata fi tilawati azkaril wirdil maimuni idan ka fara wajen karanta zikirai na wuridi mai albarka fal madlubu minka abin nema da gare ka mulazamatul adabi lazumtal ladabi me ladabin wa huwa shuhudu azamatar rabbi fil qalbi shine tsokacin ganin girman ubangiji a zuciya ala qadaril haddi amma gwargwadon iko qadaris si'ati wa daqati gwargwadon yalwa gwargwadon iko wal imkani da iko dai li qawli ta'ala dan faɗi Allah ta'ala yace la yukallifullahu nafsan illa wus'aha Allah ba dora rai sai abinda za ta iya an fahimta ladabin da zaka yi tsokacin da zaka yi da girman ubangiji ba shine wanda zan yi ba shine wanda wani zai ba gwargwado an fahimta yanzu mu din lazumin ma ana danna waya ake yin lazumin ana danna waya haka za a yi shi a kare kaga dai wannan lazumi ai dai Allah ya karba mana an fahimta ana daddanna waya shine ana chatting ake lazumin nan yanzu sai dai Allah ya karba mana an fahimta ake son ayu duri malam halarto da azamatar rabbi kamanta kanka ma kaga gaban ga ka gaban zati malam kana faɗan Allah kana faɗa abu an fahimta amma nan ka kunno wani dan comedy na a Facebook ma sai ka sheke da dariya ana cikin lazumin to dai yafi babu ibn Adayla haka yace la tatruku dhikra la adami hudurika ma Allah fihi ko kakka ba zikiri wai dan baka huduri tare da Allah a ciki yace yin zikirinka ba huduri yafi barin zikirin yace kuma ya kusanta ubangiji ya ɗaukaka ka daga zikiri tare da rabkana zuwa zikiri tare da samuwar huduri ko ai abun na Allah ne sanda yazo kawai ya dauke kai ya kai ka gurin Allah ya kai mu an fahimta amma dai yanzu duk da fina-finan mu da waye haka zaka bude kana kallo kana jan lazumin an fi sauri ba
nan da yake ka gama kamar ɗauke kewa yake yi ba to idan Allah ya taimake ka kana wurdin sai kai fana'i cikin haƙiƙa Muhammadiyya to wannan din sai ya taimake ka falalwaru wal alwanu war raqsu kullu wal gina tuzakkira arbabal basairi bil qusam Allah ya taimake ka kai fana'i a haƙiƙa Muhammadiyya wannan din ma sai ya taimake ka fa ma samma gairul mustafa nace falaisa siwahu wal babu lil maula siwahu laisa fa gairu rasulillahi laisa an bayyana to Allah ya taimake ka makale a wannan a halarar shikenan yake ga ba wata matsala da abin da ya bayyana yake ga mabayyana ce daga wannan mabayyana Allah ya taimake mu wa haqiqatul awradi haqiqar wuridai hiya uqudun wasu alqaura ne wa uhudun da alqaura dai akhadha Allahu ala ibadi da Allah ya rike su kan bayinsa biwasitatil mashayiki ta hanyar shehunai fa man baddala al mashayika wanda ya girmama su shehunai wa hafaza ala al uqudi ya cika akan wannan kulli wato alqaura dai wa babil uhudi ya cika da wannan alqaura kana lahu khairud darain yana da alhairin duniya da lahira fallazi yahmilul murida ala hifzul uqudi abinda yake daukan muridi absutuka wato wannan alqaura wal wafa'i bil uhudi cika da abu ayatun ayoyi ne shine fa'ilin kenan ko wallazi yahmilul murida ala hifzil uqudi wal wafa'i bil uhudi ayatun min kitabillahi ta'ala wayannan ayoyi daga littafin Allah sune suke daukan muridi afsa kiyaye alqaura da cika da alqaura ko wahiya qaulu ta'ala shine fadin Allah ta'ala kaga sai ya zama ba ya hamilu ba yuhmilu ko zai fi yawa yuhmilul murida zai zama tunda yayi ta'addi dole ka kawo alhamzar waccan ita kuma in ka juya yawa to shine to abin da yake daukan muridi afsakiya ya alƙaura da wafa'i da uhudi ayoyin daga littafin Allah shine fadin Allah ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uhudi ya ku ne ku cika da alƙaura fala budda lil muridi wa makawa ga muridi min al limtithali li hadha al amri ga cika da wannan umarni wa qawluhu ta'ala da fadin Allah ta'ala da yace ya ayyuhal ladina amanu ya ku ne lima taquluna ma la taf'alun dan me kuke faɗa abin da ba ku aikata wa hadha tarhibun wannan kam tsoratarwa ne wa wa'idun da narkon azaba liman lam yamtathil amrahu fil ayatil ula ga wanda bai bi umarnin Allah a ayan farko ba wa ayatul targibi ita ayar kadaitar qaulu ta'ala fadin Allah da yace minal mu'mina rijalun sadaqu ma ahadullah alai daga mu'minai akwai wasu mazaje da suka gasgatawa Allah alƙawarin da suka yi masa suka cika wannan alƙawarin kaga nan an yabi wanda suka dau alƙawari suka cika can an gargadi wanda suka dau alƙawari suka yi lima taqula mala taf'aluna ko famtithalul muridi li amrihi wa khawfihi min wa'idihi wa maqtihi wa dam'ihi cikawan muridi ga umarnin Allah da tsoransa to wa khawfuhu min wa'idi da tsoransa daga narkon azabar Allah wa maqtihi da hukubarsa wa da'amuhu da kwadayin muridi an yakuna min rijalis sadiqina ya allura da yadda mutadan ya gazance ko famtithalul muridi li amrihi wa khawfuhu min wa'idihi wa maqatihi wa da'amuhu kuma an yakuna min rijalis sadiqina da kwadayinsa yana so ya zama cikin mazaje sadiqai almamduhi ne wanda suke ababan yabo bi tawfiyatul uhudi da cika alƙawari fatamba isu himmatu sai ta zabura alal muhafazati afsa kiyayewa wal mulazamati da lazimta likai yakuna min ahlil wurdi dan ya zama daga ahalin wurdi war ribdi kuma cikin wanda za su samu wannan wato ta gomashi na alkhairi wato zamo cikin ayarin da za su samu wannan ta gomashi na alkhairi saboda haka sai ya zama yana kiyaye wannan wuridai yana kiyaye wannan lazimai saboda haka wannan shine sharhin wannan baitoci guda biyu da muka karanta kuma dama mintin mu 45 saura minti 2 saboda haka muna kira dai ga ƴan uwa lalle a kula da wannan littafi na Ruhul Adab na Maulan Musho Ibrahim radiyallahu anhu littafi ne da tattaro dukkanin alkhairai wanda idan muridi ya lazumce shi insha Allah tabaraka wa ta'ala tafiyarsa za ta samu salima ganima lami lafiya komai na tafiya shehu ya faɗe shi radiyallahu anhu a cikin wannan littafi Allah ya ba mu ikon wato aiwatar da duk abubuwan da ake umartar mu akai Allah ya dauke mu ya kai mu matsayin bimannihi wa karamihi amin Allahumma salli ala
أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم ومقداره العظيم وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. فاتحة صلاة الفاتح. اهدنا الصراط المستقيم.